ya sanya duk wanda zai magana akan ya daure ka to dole ne ka yaƙe shi. Mu faɗan mu da speaker kenan ba wani abu ba. Mun yi karatu, mun ce ya kamata a zaɓe shi don ya zamanto ɗan Zaria ne shi kakakin majalisa. Wani sati 2 ko 3 muka yi karatu, shugaban ƙasa ya janye tallafin mai, muka ce janye tallafin mai kuma zalunci ne. Kuma duk abin da muka faɗa muna nan akan matsayin mu janye tallafin mai zalunci ne, wallahi har abada ba zan fasa faɗin wannan ba. Wannan zalunci ne tabbas. Sai ce mun soki shugaban ƙasa, muna 'yan Zaria za a ɓata shi da shugaban ƙasa, sai a sa a kama mu. To sai sa aka kama mu, sai Allah kuma ya nuna mushi iko. Shi yayin da ya ɗauka irin almajirai da malamansu da yake ba buhun shinkafa yana kan kujera suna zaune a ƙafa yana kaɗa ƙafa. Ya musu waya suna rawar jiki, ya ɗauka mu irin waɗannan almajiran ne. Ya ɗauka mu irin waɗanda za mu tsaya mu zamanto 'yan koren shi ne. Bai san mu ba haka muke ba wallahi. Alhamdulillah mun gode ma Allah, duk abin da yake a duniya in ba alfarma na ofis ɗin shi ba, abin da zai yi dai da kuɗi ko da wani abu da yake da shi wallahi na yi, kuma ina kan yi. A matsayina na almajiri na kai mutum fiye da 50 tsakanin aikin hajji da umara, na sayo mutane gidaje, na yi kaza ne kaza. Ba dai abin da yake yi ba kenan? To ni zan zo ne ya bani buhun shinkafa, me zan yi da buhun shinkafa?